ya sanya sunansa a jikin su raba su toma a baraka, ya ba sa sunansa zahiri sannan yake masa baituka. mai wani bayan ka ya riga, ya ba sa lamba cikin biyar, rasulu ya zarce mahaka, da shi yake sirrikansa du a koda yaushe kusan haka. A inda du ka kalli Allah da ɗana tabbata maka, a inda ka bar rasulu to a nan ka bar rabu mai duka. mai wani bayan ka ya riga, ya zama mayik na rabana ko a ko da a so haka, ya zama network da ke haɗo rabana da bayan sakarika, ya zama taskar rabon da Allah yake zubowa ciki duka, ya zama mai tsallakar da raunin alam rasulu gaban haka. mai wani bayan ka ya riga, ya zama buɗin alam da ke warware fushin rabana duka, shi ya sanar da alam da Allah har ilimin ka da shi duka, shi ya kawar da su uzalata da shirka dumu riga haka, shi ya shaida da rabana ko kuma ta sani haka. a taimakon ka muke bida, mai wani bayan ka ya riga, alfarin alamina ne rasulu gatanmu ne duka, ban cire insi da jinni ba ruhanai ma ka sako duka, ban cire tsauni da gangare ba da duk kusurwa jira haka, ban cire mulkai da anbiya da mursalai ma ciki duka. mai wani bayan ka ya riga, birai da shanu da bishiyu abinda ya wuce maka, da duk abinda ka san sajera ka shimfiɗa shi kamar haka, albarkaci na rasulu mun ci shi ƙwafanan ne muje duka, da shi ake duka rahama rasulu ya fi gaban haka. mai wani bayan ka ya riga, ya rabba na ƙaranin ka tsira ga shugaba ɗaha mai maka, kasa da alan gidansa duka sahabu Allah kasa duka, kasa da auliyau Allah kasa da babanmu ma haka, baba sharif sani ya faɗa mu tsara baitun mu kan haka. mai wani bayan ka ya riga, gani gaba gaɗi na fito rabu ka kare ni sirka, ka bani dan abakar umar usman haidar amin haka, ka bani dan fadima azima karima umman mu yar maka, tsare ni dan ɗaha shugaban da ka bawa girma da ɗaukaka. a taimakon ka muke bida, mai wani bayan ka ya riga, ka basa islam rigar da ɗan halag ne ya san haka, ka basa ƙur'an gami da sunna dukan mu mun shaida ma haka, ka basa ceto a mashar da kausara duka ma haka, ka basa sunan ka zahiri wallahi ban manta ma haka. mai wani bayan ka ya riga, ka sanya sunansa a jikin naka suna kanto mu je haka, kace da mai maka ladabi dole ya wada ka mai maka, wanda ya zo gonka babu shi dole a kama shi a daka, ga wasu yau yan tsiya-tsiya sun haɗa shekar su duwaka. mai wani bayan ka ya riga, to ku tsaya na yi tambaya kun zugar ku kamar haka, ai islam rigarsa ce ku kuma ba ku bidar haka, sunna mata nabi ce taushidin ku mu ce duka, Allah ma na nabi ne kun manta ku tuna duka. mai wani bayan ka ya riga, dukurin ilimin kudu annabi ne ya riko duka, dukurin aikin kudu annabi ne ya riko duka, sallah har azumin kudu annabi ne ya riko duka, zakka hajji kudan tuno annabi ne ya riko duka. a taimakon ka muke bida, mai wani bayan ka ya riga, mai kurin sunna kuke ko kore ta kuke haka, kai da kace ba ka bidar annabuwa za ya yi maka, kai da kace za ka je wa Allah ka ɗan tsaya na tuna maka, mai ka taho wa da rabana to ka tsaya na faɗa maka. mai wani bayan ka ya riga, a taimakonsa kake ta ci tun jiya yau gobe ma haka, a taimakonsa kake faɗa ka tare duk mabiya naka, wanda suke kewaye da kai domin faɗinsa suka yi haka, to dansa ne fa ka san uwa ka san uba na tuna maka. mai wani bayan ka ya riga, a
muke ta ci mu kan mun bi kamar haka a taimakonsa muke ciki har ma mu yi masa baituka a taimakonsa muke bida ka ƙara ji mun faɗa duka a taimakonsa muke bida ka ƙara ji mun faɗa maka mai wani bayan ka ya rika wanda ya ce baya ma bida aminto ku ta yandika wanda ya ce baya ma bida aminto ku ta yandika wanda ya ce baya ma bida aminto ku ta yandika ya Allah amsa mana kai mana dan daha mai maka a taimakon ka muke bida mai wani bayan ka ya rika ya Allah kai musu du tallafinsa cire duka tun daga nan ka cire musu su suka ce ba su san haka su suka so suka yo bida amin duku faɗi haka su suka so suka yo bida amin rabbi amsa duka mai wani bayan ka ya rika mu dai rabbu muna bidar ceton annabu mai maka mu dai rabbu muna bidar ceton annabu mai maka mu dai rabbu muna bidar ceton annabu mai maka ya Allah an samana dan girman sa na duka mai wani bayan ka ya rika samu cikin mafiya nabi dan girman sa kayo haka sa ajali ya iso mu nan har wannan ka biya duka to raba da mana iso ba hutu ku muje haka mai fari da batula ne tashir sidi da baituka mai wani bayan ka ya rika rabbi ka kara salatika kun arabi yu habibuka sa'alinsa gaba daya har mabiya na nabi duka sa'a babu gaba daya Allah dan daha mai maka a taimakonsa muke bida rabbi ka yi mana dan haka a taimakon